wallan kida kida na mashaya ai ko wani gida akwai dan iska sai dai gidan da babu mutane shaye shaye baya da gori in baka sha ba dan ka na tsotsawa ko dan uwan ka na tsotsawa wani kanin uban shi ke tsotsawa wani ma uban shi ke tsotsawa kaga tsoho cikin kwata ya kwance wallahi idan ruwa yayi ruwa ai ba tan gadi sai kwance wallahi dangi a sarki ne amma garin da ba yan sanda shaye shaye kala kala ne malane ba uban da ban gane ba kazan wadansu yan aspin ne kazan wadansu yan london ne kazan wadansu yan bensin ne wazon rotun wadansu ke kunnawa kazan wadansu yan madara ne kazan wadansu yan linda ne wadansu koken suke tsotsawa kazan wadansu traman suke tsotsawa wadansu diyaza suke tsotsawa wadansu kodin suke tsotsawa wadansu wiwi suke tsotsawa kazan wadansu yan yarmo ne wadansu kamtumbalan suke molawa wadansu kwata suke shakawa ni ba uban da ban gane ba wallan kida kidi na masha wallan kida kidin yan yanzu arina kai arina ku shagiya ku tumushe aljanna mai rabo zai samu ho an shagiya yan ya amai ba ta halau bane shige ne suwa na yan giya ƙarya ne shegu kwalba guda ta ke kada su wallahi idan ruwa yayi ruwa ai ba tan gadi sai kwance sai na dina da sarki solo ina tungulon oban matsiyata fada man sarkin busa na gode ma fada man iyan zanzo na gode ma fada man dan zagi dodo na gode ma baza ni rana sarkin zanzo ba ai wannan kida kida manya ne baza ni zan yi dan yaro ba wannan kida na dangil dangil wallan kida kidin mutuwa ne wallan kida kidi na masha yaro ba zai shi dauki kidin ba arna ku shagi a ku tumushe aljanna mai rabo zan sama ai ko wani gida akwai dan iska sai dai gidan da babu mutane shaye shaye baya da gori in baka sha ba dan ka na tsotsawa ho dan uwan ka na tsotsawa wani kanin uban shi ke tsotsawa sai na tuna da ranar zaki ina uban da na gode ma malan ka gane in kai ne yau wallahi gobe ba kai ne ba kai dan adam ka dinga tunani Allah shi ke kashe ka zai raya ka Allah mai maganin abokin gaba Allah mai maganin mutum ko yaushe wayo duniya budurwawa tana daukan mutum ta aje shi dan subscribe kana kada ai ai la ila bana ba ila la ko har gaji ba zai saba ma aile rada ya bada ko aile zo ku ba ni tambarara ai ka ga mugu warwa kallon waka ta gilba ta kauna ko ku ban ta baya zura shaba kalimai ganga shaba abin da mata ake zo idan Allah shaba zu sina talumce idan zu idan na dawo wakallon haruna ina tausayawa kaina amma ina tausayawa gilli ma'azu mai buga ganga kazan azali wakallon haro ina gida na zaune sai na ga babban sako binnan kaduna an yi kirana ranar bikin amarya mare kabala kwasi canai waza
a gidan zarkin kabala babu abin da ban samu wa ina zamu kudin wakan nan kudin wakan nan kamar su gashi ne kamar 180 ina zo cikin motara Haruna har da kabada sai wata yarinya ta isheni in sai ta ce tana san haro ni kuma irin kwadai na marori ni ma na ce ina san gini abin da gele ta fara fada mana in ba ta naira 200 kyauta mai 180 200 menene su na dau 200 na baiwa gini sannan gele ta kara fada ita ta ga kudin wakara tana fita wangele sai ta ce mana aure zami haro mai waka ni ya wannan yana damuwa sai na yi tambaya gungili to tunda aure zami ga gobe sallah za a yi na ga baki da kayan sawa wani kaya ake yin yayi sai na ce wa gilli ko holan kike daurawa arniya ta ce ba ta zo ko landa kike daurawa sinaniya ta ce ba ta zo ko gambari kike daurawa shege ta ce ba ta zo saboda gilli yar akuya ce wai baba balandi take daurawa narumu na wane kike daurawa na aza narumu bakwai take daurawa saboda gilli yar akuya ce wai narumu 47 take daurawa nayi kamar bazan bada ba yara na sun kazga ne na kwashe kudi na baiwa gilli sannan gilli ta kara fada ma dan kullun ta ya lalace zoban ta ya lalace abin hannun ta ya lalace sarkan ta ta lalace jakkan ta ta lalace takalman da ke gare ta sun faffalle na ce nawa ne ake saidawa saboda gilli yar akuya ce wai 80 ke saidawa kamar bazan bada ba abadije shi ya zuga ya ce haro bata na dau kudi na baiwa sannan gele ta kara matsowa haruna mai ne da mu magai da iyayenmu aisha ba gidan su bane ba aisha gidan akwai kohari kazani dan kauye ne kofar gidan sanan ta aje ni shege ta sai malle mu daga can sai ta fito daga gida sai ta rike kanta ta ce la ilaha illallah to abba ni musulmi ne ni sai na ce muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gilimi ne ni haro yan gidan mu na wajen yan sanda na ce su nawa ne wajen yan sanda na azan su uku ne wajen yan sanda ashe su tar ne wajen yan sanda kowa 77 ake beli ne kai gilli ta wanke kudin waka na ta gudu ta tafiyarta ga kaduna ba dangina ga mota ta fetur ya kare mun ga shi ana ruwa na marka marka ga kaduna babu inda zan zaunawa gilli ta wanke kudin waka na dan aka cuta ta dan cuta karo ta wanke maroki shine nabi ta hakkauyen su ka san garin su babu mai sariga garin su babu mai zawon do kowa da ganyen bedi ya keru ba kai ne ta ce mana yan malance wai ji kan malance wai yan limamin kauye ashe garin su wa ai ba ta yankarago shegu karnuka zige yankawa shege mai kama da kuran wasa sai an bige ta ake shiryawa na ce ta yi aure ta ce ba ta yi ita ta fi zantana yawo tana raba uhu idan ta kama ke da raba wannan to wata rana tsuwa yana kama ki zan ga gidan uban da za ki tsugunna shege mai kama da kuran wasa sai an bige ta ake shiryawa kadan ka ta malle wa kuke so na ba ku gilli a a a a wani iya wa gilli da baki kamar dandin ya